النبي محمد محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم wanda zaki zai iya zarcewa ya manta cewa ana tsake muhadara kamar yadda aka fada dama wanda ɗan uwa suka tunda suka sani shi Malamin Shehu Zakariya shi yake gabatar da muhadara kuma aka zo aka gabatar da wannan tani'a da sauran abubuwa to aka ɗan uwa da Allah sai muka saurare yau zai ci gaba da karasa muhadara shi Allahu sallallahu alaihi wa sallam Muhammadin fatih wa bi qawli khatimin nasrati ناصر الحق من حق ولا حق من صراط المستقيم ولا حق من صراط المستقيم وانا رسلك ربي بزرق الله يسيب ورسلك من المسلم والحق لله رب العالم أقوى كمرية تزاك نقوم مغانا تبتسيم مغان كنوما لشياء كمرة مينام وابو نبكي بقاجة جم مغانا نبكي مغانا طريقة جانية maganar ƙonar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wannan abubuwan guda biyu shi brand da shi ya gyara duniya ya gyara duniya gaba daya ya dora ta kan abin da Allah yake so wanda baka nufatar ubangiji subhanahu wataala da wannan abubuwan guda biyu ba ce ka kai kuma duk abin da ka sa gaba a duniya ko lahira za ka yi to idan ka ce kana bin shehu tijani ko kana bin shehu ibrahim wannan abubuwan ka ke su da hanyar da take kara su ke bunƙasa su to ƙarshe kai tafiya ake barka ƴan uwa kamar yadda kuka sani abin da yake nisanta bawa da Allah sabawa Allah ya ce ayi kaki ya ce kai kaki ya ce kabari kai idan baka kushe ba wa'innan abubuwan kana yin su to za ka zamo kayan nisa da Allah da za ka zamo shi ɗan ma ya bi ka daraja subhanallah za ka zamo cikin sharbariya amma idan ka ɗauki abin da Allah yake so kake yi to Allah zai mai da kai cikin sharbariya ko mala'iku sai dai su sa ma dubu abin yana kaiwa ga haka domin har yanzu tun daga lokacin da Allah subhanahu wa ta'ala ya shirya zaɓa haliba a cikin mutum tasa har abada ba haka za yi har a tashar kiyama kai duk nan dan takarar wannan kujeran to amma da mai ake kaiwa da amali sani wannan na sama mai dumbin albarka mu lauku shi ibrahim ya dora muka wani aiki dan mu riski abinda Allah ya kwatanta sabon manzo Allah da wasu mutane da za su yi na farko soyayyar manzo Allah babu wanda yake a duniya ko miji ko masoyi ya ta shugaban masoyin manzo Allah ne dan bayahudi ma ya ce shehu ya kare rayuwarsa akan rubuta da yabo na kaunar manzon da aka haifo masa wannan shaida ce yana jin kamar shi sukaye ko ko bai dauki abin komai ba amma kuma wannan ba abin da zaka je da shi lahira ne girma a gurin Allah kamar sa wannan na sama mai dumbin albarka ya dora mu kan wannan taron da muke maulidin manzo Allah watan maulidin annabi sallallahu alaihi wasallam ana yin sa ne rabiul awwal da amma abin da ya ya narke ya juye ya zama banki da karfan kirki ba sa haushi kan cewar ba sa so yanzu su suka fi kowa ma zakewa da nuna cewa sun fi kowa kuma saudiya da tana ta gaba da maulidin annabi bayan kuwa kofaran na ba da karbauni manzawi azurusi na madina ya turo mu a wasu gashi ana kewayo yadda ka ji an yi kewayo a kano na maulidin annabi muhammadu wanda ba ki yin sa wallahi kun za ka gashi a madina ana yi wani abun mamaki mu da muka zauna a kasar mun san yadda ake maulidi yanzu ai sai an rufe gida kuma kai da kai a kofar gida a sa ma kalafiya ka tafi sijin wannan abin da yake faruwa kenan amma saudiya wallahi fitowa da zan yi daga wata umara da na shiga kwana ga wata kwanaki da karɓo watannin baya a masallacin manzo Allah a masallacin makka limamin yayi hudu ba yayi maulidin annabi hudu ba farko ta bi ma yayi mai ta maulidin annabi muka tashi muka yi sallar juma'a da ma ta wada'i ce nace na gano abin da na gani shakwa abin da ya gyara wannan shehu ibrahim
rayuwa ta addini ka tara hanka kallon ka kaji dora ka akai kan wata daraja baka sanin dora ka ba wallahi ya kuwa duk mutumin da ya nufi lahira ya je wa Allah ya san manzo Allah yadda ya ga dama ba yadda Allah ya ce a yi ba to ya biyo kowa kansa ruwan dafa kansa san manzo Allah yana da wata iyaka da Allah ya ajiye a yi idan ka saba wannan iyakar Allah ya yi maka alƙawarin rashin zama lahira a lafiya a lahira sannan kuma ya sa masu suna a duniya za ka je ka tattara wannan sunan a lahira yan haka shi Ibrahim duk kokarin ta sai ya kare rayuwarsa kan baza yadda kaunar annabi za ta kai gefe da Allah subhanahu wataala ya tsara wa bayi in su je za su zauna lafiya a nassin Qur'ani Allah ya gaya mana kuli kana aba'ukum wa abna'ukum wa ikhwanukum wa ashiratukum wa azwajukum wa ashiratukum wa amwalin iktarabtum wa tijaratun tajuna kasadaha wa masakin tardawna ahabba ilaykum min Allahi wa rasulihi wa jihadin fi sabilihi fatarabbasu hatta yatiya Allahu bi amrihi wallahu la yahdi al-qawma al-fasiqin abinda Allah yace masoyina ga ya duniya idan kuka yadda iyayenku da ƴaƴanku da ƴan uwanku da matanku da danginku da dukiyar da kuka tara da dukiya wanda kuka tsoratar gwamnati da mazauni wanda kuka yadda su gidajenku ko gonakai abubuwa guda takwas Allah ya lissafa idan kuka yi wa'annan suka kasance mafiya soyuwa cikin zuciyarku da Allah kuka ji abubuwan nan guda takwas ko ɗaya cikinsu ya fi soyuwa cikin zuciyarku da manzon Allah kuka yadda ɗaya cikin takwas ɗin nan ko takwas ɗin ya fi soyuwa cikin zuciyarku da mutum a ɗaukaka addinin Allah Allah ya ce ku saurari idza saurara an saba masa sakamakon sabawa dan mai ce wallahi la yahdi al-qawmal fasiqin Allah ba zai shiri mutanen da suke fasikai ba anan suna ne ya kamata kawo suna da miri amma sai Allah ya kawo suna zahiri dan kowa ya gane duk mutumin da bai ji kaunar manzon Allah ta ketara abubuwan nan guda takwas da aka hada tsan su a zuciyarsa ba wannan mutumin fasiki ne Allah ya kawo suna zahiri dan kowa kamar yadda na faɗa abin da ke haɗabawa da rashin zama lafiya a lahira laifi ne ita wuta ko kana cikinta kaddara kai laifi ya iyawa amma imani yana na kai yadda la ilaha illallah muhammadur rasulullah aka je lahira wuta za a sa ka kai da ku a jahannama na ɗan lokaci ya yadda aka fasa ma abin da kai watsa kuma ulaya ta tafi aljanna wallahi lokacin da kake cikin wutan nan laifin ka yana kone ya kade da jin zafin wutan ita wuta abin da take ci ne ba haka bane to ɗan uwa wannan soyayya da kuka shi Ibrahim ya dora mu kanta muke jin kamar wani abu ne na rahab ko na jin daɗi ko na kawai abin nan lamarin ba ka yi ba sai da mu da dukkan sharri duk ibada da ka san ane wa Allah subhanahu wa ta'ala babu wata ibada a cikin gaggawa da zaka iya cafkowa a guda 70 da tsirari da manzo Allah ya faɗa inna shari'a din manzo Allah ya ce al-imanu bil umma sabaquna shu'ba fa abdalu wa qawlu la ilaha illallah wa annaha ibadatul azaa min dari annabi ya faɗi aiki na imani wanda in kai Allah zai baka da ya ce fa 70 tsirari ne Imam Nawawi ya ce ya bincika tsirarin ya ga guda 7 ne ya ce amma idan da wanda ya ga ƙari a kitabu ko sunna to shi ma yana so ya gani ai yau ba mu ji wani ya ce akwai ba wannan tsirarin da annabi ya faɗa 7 ne to 77 din nan in ka dauke kalmar shahada da zaka shigo musulunci kamar yadda manzo Allah ya faɗa wallahi tallahi babu kamar kauna annabi na'am kun yadda eh to kaunar manzo Allah tana haifa abinda ba kowace ibada bace take haifawa dan wannan sahabban annabi su suka gane karatun kuma suke tafiya kansa dan uwa sai ya zama ɗaiɗaiwa ne tun daga gurbatar ƙarshen sahabbai zuwa gurbataccen lokaci haɗi zuwa ƙarshen zamanin da aka kawo mu duniya jogram ya bayyana dan uwa sai ya zama ba mu da aiki a yanzu irin kaunar annabi na'am ko ba haka bane wallahi wanda yake da wannan daraja wanda yake da wannan daraja to abinda ake cewa zama lafiya wallahi har ya shiga aljanna ba zai ga sharri to wannan kauna da muke yi da akwai abubuwa waɗanda su suke tsoro da ita take kafuwa ta zama ka samu nasuhi cikin kaunar manzon Allah kun san menene duk waɗanda abubuwa sai da shi ko kullum da su na farko yawan ambato yana ƙara kauna jinyayawa ne yake mai kyau da kyawu hali yana ƙara kauna
wannan sai aka zo gurin talabo da ki yanzu wannan na sama mai dumbin albarka jinin Shehu Ibrahim wannan dan Shehu Nazir ne dan Shehu Ibrahim kai tsaye sai muka ji an dawo da baya da dawo baya gaba ce baya ce sai muka ji an dawo da ita gaba ga ta zo Shehu Nazir shi ke mana wannan kira a in ya zo zai zo a zazzauna ta kuma ana nan zai zo mana wannan a Kano to gashi yanzu wannan na sama mai dumbin albarka kun ji abin da ya mana ya kawo tani a abun mamaki malam maulidi a kirji ya kawo mana shi to wannan abubuwan da kuka ji da za a ci a fasarta abubuwan da ya yi a wannan wajen da abubuwan da ya roƙa da harshen Shehu Ibrahim a wannan wajen wallahi tallahi ya ishe mu arziki to wannan sanda muke aka ɗora mu kansa shi ne muke tafiya wani abu ne wanda zai so maka sai a cikin hikima aka tsara ƙaunar yadda ya kamata ta gudana kuma take gudanawa domin idan ka ce za ka so annabi sallallahu alaihi wasallam ba tare da kajiya ya rayuwarsa take ba ba tare da kajiyar da yake ba a dittarsa ba tare da kaji girman da yake da shi wajen Allah ba sai abin naka ya rika yin ƙasa amma idan za a motsa maka wanda zai ka ci ma kake tana gefe ko ba haka bane ɗan uwa wannan na sama mai dumbin albarka Shehu Ibrahim ya dora mu kan hanya ta kaunar manzon Allah alhamdulillahi ta'ala soyayyar mu da manzon Allah ta kai duk wanda ka sani a cikin mu nan musamman ni haifar sai din ana kulle masa nama yi dai masallaci a zo da maulidi da shi wanda wannan wani karatu ne aka yi shi a alkaci duk mutumin da ka sani ɗan uwa kana son yaro a hankali yake gane komai idan yaro ya fito daga cikin uwarsa na'am Dashi. Yes, Gaurin sa. Assalamu alaikum yan uwa don Allah a dan yi hakuri ga manyan ɗayan Shehu Allahu anhu ga Maulana Shehu Muhammad Mahi Nias ga Maulana Shehu Muhammad Shafi Nias ga sunan Azoni muna kallon su suna kallon mu yan uwa wata rana Shehu Alhaji Abdullahi Nias da Shehu Alhaji Maliki Si suna magana Shehu Alhaji Maliki Si yake gaya wa Shehu Alhaji Abdullahi ko Shehu Alhaji Abdullahi yana gaya wa Shehu Maliki Si cewa Shehu Tijjani mai ɗariƙa ya faɗa ya ce Allah yana da waɗansu mazaje ka gan su kawai ran litinin ko ran juma'a to kai dan aljanna ne sai Shehu Maliki Si ya ce Alhaji Abdullahi ka sani da wanda ya ganka da wanda ya ga danka da wanda ya ga wanda ya ga danka duk yan aljanna ne yau ga su alhamdulillahi muna kallon su ran litinin wanda duk ya gan su ko juma'a wannan fa aljanna na shoki gabo da shiya arzikin mu ya cika auladu Ibrahim hum sadatuna hatta al-gada alhamdulillahi mu gode wa Allah yan uwa ba tare da tsawaitawa ba a an yi zinza mai diwani ya ba shi to shi ke da kuma za a gabatar da diwani ce kada daga nan ga magana zai musu la ilaha illa allah la ilaha illa allah la ilaha illa allah la ilaha illa allah atana shahu bil qalb lana tisud wardi adaf al badal al ba'd fasana jumlat al nas huwa la ilaha illa allah la ilaha illa allah atana الشيخ بالفيض لنفع السود والبيض أضعف البدل البعد فصرنا جملة الناس هو لا إله إلا الله لا إله إلا الله أتى شرق من الغرب
لنوب ليشربه من الغرب جزاك الله إن ياسه ولا إله إلا الله ولا إله إلا الله وفي أعتبه أرب البدور للعلم لا شهب في أنه وجوب العظيم الشعن إلياس هو لا إله إلا الله ولا إله إلا الله لطلبه من الغرب جزاك الله إلياس هو لا إله إلا الله ولا إله إلا الله وفي أعتبه أرب البطور العلم لا شهر لأهل قلوب إلياس هو لا إله إلا الله ولا إله إلا الله يزورهم على الذكرى يبوس علومه تترى تعالهم فيا بشرى لأهل قلوب إلياس هو لا إله إلا الله ولا إله إلا الله ومهما هل قلتهم أعيد القوم عيدهم لأجل شيخ إلياس ولا إله إلا الله ولا إله إلا الله وفي قصر أمين إذا أتاه بيته ياذا مضيف أباير وكذا سليمه بعد نتاس ولا تحققه من لم يكذب بربيا وسول جميع الماسكين بحبليا تحققه من لم يكذب بربيا وجوبي فياس في المعارف لم ترم فقد قصر الأقباب عن درك شعبيا بفضل إله الناس جل جلاله وحب رسول الله طه نابيا حلفت يمينا إنني لا يحبني
سوى أصعد والأقصى فيها لبقيا وقد علم الأقوام أن يخدمه فوصل حبيب الله الفبي وسيا وما قلت قولي شاطحا متابتها وما مسني سكر يغيب عقليا وإن خطوطي للأنام سعادة فلم يشقى يوما مر علي وخطيا وما قلت هذا دون عزن وإنني لأكتم سرا لا يباح لغيري وذا كله من حب سيد مرسل عليه صلاة الله والجولي شريا تنورته حتى تحيرت إنما جلال رسول الله حير فكريا إفادته من حو إليه محبة وسبحان رب ذكر حتاج الياء ومن سر هذا مت شوقا ومغرما عزيت اشتياقا حين زدت تدليا فمن لي بوصل للحبيب وليتني أجاوره في هالته تمنيا عليك صلاة الله ثم سلامه تساوي صلاة الذاكرين قبليا عليه مع الآل الكرام وصحبه ومن سلكوا نهج المحبة قبليا وعلى آله وصحبه العظيم أعوى أما سألتنا أنبولا لا إله إلا الله أنبولا كذا لا إله إلا الله السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. تحية أحملها إليكم من قولة من الخليفة الشيخ الأديان ومن الإمام الشيخ أحمد سيسي من كل أهل مدينة ذكورا وإناسا شيوخا وتلامذة يحملني السلام عليكم وعلى أعمالكم خاصة عمل هذه الليلة التي اجتمعنا فيها محبة رسول الله صلى الله عليه وسلم وتوكيدا لتعلقنا به عملا وعقيدة وتقربا بواسطه الى الله تبارك وتعالى لان الله يقول ابتغوا اليه الوسيله ووسيلتنا الى الله الحمد لله هو رسول الله صلى الله عليه وسلم لانه لولاه ما كان ما كان الله وسلم الذين يعرفون حقيقة رسول الله صلى الله عليه وسلم, إنه منه وإليه صفات معرفنا بها هي نعم كما نرى الليلة من كورة ومن كنو ومن غير كنو ومن غير كورة اجتمعنا لله تبارك وتعالى هذا اللقاء لا يمكن أن يكون إلا بإذن الله كان هذا المجلس ليس هناك أموال يوزع ولا أموال يوزع
إنما هناك توجه إلى الله تبارك وتعالى بقلوب صافية لنكون عبادة لله جل وعلا. وكما بايعنا سلفنا الصالحين على اتباع سبيلهم ونهجهم اقتفاءً واهتداءً برسول الله صلى الله عليه وسلم، وجدناهم يمدحون محمد صلى الله عليه وسلم فمدحنا محمد، ووجدناهم يحتفلون الليلة بذكرى سيرة رسول الله وأخلاقه وصفاته، واجتمعنا الليلة نذكر صفاته وأخلاقه تعلقاً به. كانوا يجتمعون ويتذاكرون لله تبارك وتعالى في محبة رسول الله صلى الله عليه وسلم، وقال قائلهم أبى القلب إلا أن يكون متيمنا خليفة غرام للنبي محمد. وهذا القلب، بهذا القلب نحن أيضا تعلقنا حتى يكون رسول الله صلى الله عليه وسلم الحبيب الذي يمنعنا من النوم، وحتى يكون شيخ إبراهيم هو الحبيب الذي يوقظنا. وهذا لقاء أهل الوداد وأهل الحب في الله، لقاء أهل الوداد وأهل الحب في الله تبارك وتعالى، لأن ما يدرسونه هنا ليس إلا ما يدفع المؤمن إلى محبة أخيه المؤمن، ليس هناك ما إلا ما يدعو المسلم إلا إلى التزيد في محبة الله ومحبة رسول الله. ليس هناك اجتماع لقذف لسب أحد ولا لطرد أحد من الإسلام، لأن الإسلام ليس ملكنا، ملك لله تبارك وتعالى، والذي أسلم نفسه لله لا يملك أحدا طريق طرده تبارك وتعالى. ربما يطرد نفسه، لأن من قال لأخيه يا كافر فأحدهم باء بما قال، القائل باء بما قال على نفسه وعلى غيره، أو هو كذلك أمره، ولكن لا يمكن لأحد أن يخرج المسلم من دينه لأجل أي عمل عمله، لأنه حتى الكبائر لا تخرج عن الدين، فما بالك بالاستغفار والتسبيح لا كل حياة رسول الله حتى نزداد محبة فيه. لأن الإنسان كلما زدته معرفة في الخير زدت محبة له، زدت له محبة. ونحن شباب هناك الكثيرون ما رأوا شيخ وين ولكن يحبونه. لماذا؟ لأنه وجدوا فيه خيرا، والذي يحبون لأنفسهم أحبوا هذا الخير فيه وأحبوا لهذا الخير. كلما كان الإنسان حديث خير كان حبيبا إليه أيضا. نسأل الله تبارك وتعالى يرزقنا محبة الله تبارك وتعالى، أن يرزقنا محبة رسول الله، أن يرزقنا حب رسول الله. رسول الله صلى الله عليه وسلم جلس ذات يوم مع أصحابه فقال: يا ليتني رأيت أحبابي، يا ليتني رأيت أحبابي. فالصحابة قالوا: أولسنا أحبابك؟ لا، أنتم أصحاب الله، ولكن أحبابي من يأتون بعدكم ويحبونني كما تحبونني ويؤمنون بي كما تؤمنون، ولم يروني. ولو قيل لأحدهم يأتي الدنيا بما فيها لترى محمدا سوف يرى الله. إذن ها نحن نرجو أن نكون نحن من هؤلاء الذين بشرهم رسول الله بأنه يحبهم، لأننا في هذا الاجتماع خرجنا بكل ما نملك اجتماعا برسول الله، خرجنا من ديارنا ومن بيوتنا وقفنا أموالنا في سبيل الله وتركنا نومنا، كل هذا محبة لرسول الله. إذا ما نملك في الدنيا أعطيناه لرسول الله، فيقول أولئك أحبابي. الحمد لله. نهنئكم
ونهني ونستمع لهذا اللقاء الطيب الكريم المبارك. الحمد لله. لأنه لقاء خارج. لقاء محبة. لقاء المدائح. مدح النبي. لقاء الحسائد. لقاء قول الخير. لقاء الدعوة إلى الخير. إلى المحبة. إلى حب الله. إلى حب رسول الله. إلى حب الذين وضعونا على نهج محبة رسول الله. هذا النهج هو الذي ينفع الإنسان في الدنيا. هو وليس هناك مجلس أكثر قيمة في دنيانا من هذا المجلس أو ما يشبه هذا المجلس. لماذا؟ لأن هذا المجلس لا تسمع فيه آخرة. ولا تسمع فيه إلا ما يزيدك محبة لرسول الله. ولا تسمع فيه إلا ما يزيدك خشية الله تبارك وتعالى. مجلس التربية والتدريس والتعليم وذكرى وحب. وهذا هو سر الإسلام. قل إن كنتم تحبون الله قل إن كنتم تخافون الله قل إن كنتم تتقون الله قل إن كنتم تحبون الله من الفائزين محبة رسول الله محبة مشايخنا الذين لولاهم ما عرفنا هذا الذي عرفنا مشايخنا يعلمون وزلوا حياتهم انقاذنا من الضلال وفقهم الله أن خرجنا من الضلال الذي كانوا يخافون فحببنا الله وحببنا رسوله الله لنا وجدتنا والنجاة القادمة لنا جميعا خير في مدينة كانو. وكنت بارح وجدنا قوما طيبين قوما أسخياء قوما يحبون الخير قوما مدوا أيديهم إلى إخوانهم في السنغال ليكون التآخي كما قال الله تبارك وتعالى إنما هم لنا إخوة. السلام عليكم. الحمد لله أجكي أنك لمومي تنبدأ رجي ركيوا ولو شو محمد المهي يس رضي الله تعالى أنه يا قبات ديسوا sallama da salati da aminci ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce yana taya mu murna yana taya mu ainihin farin ciki da wannan taro da muka yi a wannan kofar gida mai albarka. Shehu ya ce suna tafe daga Kaulaha tare da daukan wato gaisuwa ta Maulana Al-Khalifa Sheikh Muhammad Ash Ahmad Tijani yes radiyallahu anhu wato kuma Imam Sheikh Ahmad Tijani Sise da kuma sauran dukkan iyayen shehu gaba ɗaya da suka taho daga Kaulaha kuma da shi kansa shehu din da izinin sa shi ma gashi yana gaban mu a yanzu shi ma yana gaishe mu gaba daya yace ya zo wannan gari na Kano domin Allah domin ta da soyayya dan Allah wanda wannan shine muradin shugabanni shehunai wanda yayi bayani wanda suka yi hidima suka tsaya a cikin wannan kulli alkhairi babu ku a cikin su kamar da kai Maulana Shehu Ibrahim yes radiyallahu ta'ala anhu wanda shehu ya zage duk duniyar nan gaba ɗayan ta a cikin tabbatar da soyayya Allah da soyayya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana daga cikin shaidar wannan shine assasa irin wannan aikin alkhairi maulidin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda Maulana Shehu ya dabbaka shi a duk duniya gaba ɗaya wanda maulidi ne ake yi na wanda ba dan shi ba to da babu abin da ya zama ya kasance saboda haka a cikin wannan sha'ani na maulidi dukkan alkhairi yake yace kaga dai muna zaune a nan zaman mu anan bamu zauna dan bata kowa ba bamu zauna dan mu saki kowa ba bamu zauna dan mu kafirta kowa ba yace domin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yace duk wanda yace ma dan uwansa kafiri to taki fa kalmar nan zata tabbata in ta je ta tarar da kafirin ne sai ta zauna idan ku ta tarar ba kafirin bane zata yi rufas ta dawo kan wanda ya fade ta yace to duk bamu zauna dan wannan ba mun zauna ne dan Allah saboda Allah cikin Allah yace yana daga cikin aikin da Maulana Shehu Ibrahim radiyallahu anhu yayi wanda yazo wannan gari na Kano ya dabbaka wannan alkhairi wanda wannan gari na Kano yace ga su sun taho daga Senegal ga mu mutanen Kano mun hadu ba dan komai ba sai dan soyayyar Allah soyayyar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana daga cikin ribar da Shehu Ibrahim ya cinye duk duniya gaba daya babu wani a cikin mazaje da ya samu ribar wannan aiki kamar Shehu shi kadai ya hade duniya gaba daya zuwa ga manufa kwaya daya
wanda shine soyayyar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wanda kuma malamu shi Muhammadul Mahi kowa ya san shi ya san matsayin sa a Madinatu Shehu wanda gashi zuwan sa nan yana muna zaune da Tarkaliba shi a madar tijani sannan kuma gashi Shehu Muhammadul Mahi shi ma a matsayin sa wanda Allah ya masa tasa baiwar daban a cikin ƴaƴan Shehu ga kuma dan uwan sa Shehu Muhammadu Shafiwan yes wanda alkhairi ya riga ya game mu gaba daya wata rana Shehu radiyallahu anhu ya taba faɗa yace mutanen garin Imam Abaiz bin Basbani sai suka nemi Allah ya yi musu ruwa bayan wafatin sa da wani lokaci Allah bai musu ruwa ba suka yi ta roƙon ruwa gari babu ruwa Allah bai musu ruwa ba sai suka tuna akwai wani almajirin Abaiz bin Basbani bari su je su roƙe shi ya musu addu'a suna zuwa da ya yi musu addu'a ba su tashi a wurin ba sai ruwa yake ce gaba daya sai suka tambaye shi me yasa duk garin nan mun hadu mun roki Allah ya mana ruwa Allah bai mana ruwa ba menene sai yace babu abin da yake akwai sai waɗannan idanuwan aya biyu sai suka ce me yasa sirrin idanuwan yace idan nan ya ga Abaiz bin Basbani sai nayi tawassuli da shi Allah ya yi ruwa shine Allah ya yi ruwa ina ko idan da ya ga Malam Shehu Ibrahim ina ko a ce ga tsatso na Shehu Ibrahim duk abin da muka roka a nan gurin Allah zai amsa mana alfarmar Shehu Ibrahim saboda haka yace yana gaishe mu yana kuma jin dadi mu ma muna jin dadi da ganin Shehu wanda ganin su kadai arzikin dukkan duniya da lahira ya tabbata yace yi ne mana fatan alkhairi da addu'o'i wanda Shehu yi a cikin wannan gari namu na alkhairi na fatan cewa yace ga matasa a nan muna daiwa yace amma ba mu hadu don komai ba yace kana kallon mu mutane ne masu son alkhairi yace to ko mun samu alkhairi yace sun zo mana da alkhairi kuma alhamdulillah mun samu alkhairi wannan dai daga cikin ƴan kalmomi kadan da na zan iya kiyayewa wanda a ƙarshe Molan Mushu Muhammadul Mahi yes ya rufe da hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wanda annabi yake cewa sahabbai ina ma dai a ce zan zo da riski waɗansu masoyana sahabbai suka ce ya rasulullah masoyanka kuma mu ba masoyanka bane annabi yace ku sahabbai na ne sai yace amma masoyana suna gaba suna nan zuwa yace za su imani da ni kamar yadda kuka imani da ni za su so ni kamar yadda kuka so ni amma kuma su ba su taba gani na ba da za a ce ɗayan su a bashi duk abu da mallaka na duniya gaba daya ya ganni so ɗaya ta manzo Allah yake ta zai baya yace to waɗannan mutanen su ne wallahi jama'a Shehu Ibrahim mu ne al'ummar Shehu Ibrahim Allah mun gode Allah wani ya ƙara mu Shehu Muhammadu lafiya Allah ƙara Khalifa Shehu lafiya Shehu Muhammadu Shafi'u dukkan ne ayin Shehu Allah ya famu da soyayyar su Allah ya takai mu Madina babu yankewa ya rabi shiri hal arani bi qawlakin wa aqra'u fi ummi zawaya wazifati lillahi kun ya mawlana amin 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 Amin. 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 sallallahu alaihi wasallam amin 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 أجاب الرب واحدا
الحق فالكل حي يرى لا إله إلا الله لا إله حياتي رموز كلها وإشارة فسار محمد لك القمر بشرى لا إله وقلت حروف العليات وأصوات وأقاحا تقسيمة Shehu kawai, kina wannan. Sawa. Eh, shehu kawai. Shehu ku koma ga yanzu hawo. Ku koma. Shehu kawai don Allah ku rage mutane wurin ba wuri. La ilaha illallah. Thank you.